Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne game da yadda ku samu kuɗi naira 4,500 a duk mutum shida da kuka gayyata, ko kuma 1,400 kenan duk mutum biyu da kuka gayyata ba tare da kun sa wani kuɗi naku ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ga waɗanda ba su mana subscribe ba su daure su mana subscribe, kana kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, sannan ku mana liking. Ok, ku shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Da fari kafin in nuna muku da komai da komai, bari an ɗaya muku cikakken bayani yadda ku gane shi dai wannan abin. Idan ka shiga kai registration ka ɗan yi misali account naka da aka yi aiki da shi wajen gayyatar mutane, ka ɗan yi wani authentication da suke buƙata dai. Authentication ɗin shi ne kawai za ka shiga ko nin number ka ne ko kuma wani account number ka ko BVN ɗinka, za ka je ka ɗan yi wani authentication account ɗinka ya zama verified. Kawai shi ne bayan ka yi wannan, kawai abin da ake buƙata shi ne ka gayyato wani, sannan duk wanda ka gayyata za su ba shi ne katin naira 100 shi da ka gayyata ɗin. Wani abun ba kuma bane, famfe ne, wasu da yawa sun san shi wasu ba san shi ba. Duk wanda ka gayyata za su ba shi ne katin naira 100, sannan kai kuma duk mutum za su baka 1,400 ka cire ta ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan idan ka gayyaci mutum shida ba tare da ka yi withdraw ba, za ka yi withdraw na 4,500 ne. Ok, bara mu nuna muku yadda tsarin yake ku gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan a nan yadda tsarin yake shine misali gashi nan kamar yadda kuke gani wannan gida na farko, za ku ga dai misali gashi nan a nan 1,388. Kaga naira 12 ne, bai kai 1,200 ba kenan da 400 kai. To da ka gayyaci mutum biyu kamar yadda kuke gani nan na farko da na zagaye sun ce invite new users, za ka samu 1,400. Gashi invite 2 new users 3 to 14 and withdraw. Ka gayyaci mutum biyu ya kai 14 1,400 sannan ka yi withdraw, ko kuma ka gayyaci mutum 4 ya kai 2,800 sannan ka yi withdraw, ko kuma ka gayyaci mutum 6 ya kai 4,500 ka yi withdraw. Da kuma yadda kuke gani wannan abun ba wai wani bakon abu bane, mutane da yawa ana yin wani abu ana samun kuɗi. To insha Allah a cikin bidiyon nan zan yi guiding ɗinku yadda ku samu wannan kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda wasu suka sani, duk da na san akwai da yawa waɗanda ba su sani ba, shine mun buɗe class, mun buɗe group a WhatsApp wanda za mu koyar da wannan harkar A to Z. Duk wani abu da ake buƙata daga farko har ƙarshe za mu koyar da shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan class ɗin a WhatsApp ne muka buɗe shi, group ne, kuma idan kana so za mu fara koyarwa ranar Juma'an nan mai zuwa 18 ga watan August. Za mu fara koyarwa a group ɗinmu na WhatsApp yadda za ka samu wannan garaɓasa. Kuma wannan ba wai abu ne wanda za ka ce ko za su tashi ko kuma su kama su ba wannan magana. Su kansu banki ne, suna so kawai su samu mutane ne da yawa. So mun buɗe class ne don mu taimaka wa mutane wajen ganin sun iya wannan harkar, domin duba da ƙangin da ake ciki yanzu haka zai taimaka sosai. To kawai abin da za ka yi shine za ka shiga WhatsApp, za ka rubuta number waya na, za ka mun magana a WhatsApp kamar yadda kuke gani gashi nan daga ƙasa na ajiye muku number waya na WhatsApp. Ko kuma idan kawai kai tsaye ka samu bidiyon nan na yi sharing ɗinsa, za ka iya ma ka kalla, kawai ka mun magana kai tsaye. Abin da za ka yi kawai shine za ka mun magana ta WhatsApp. Bayan ka mun magana ta WhatsApp, za ka faɗin sunanka, kai saving number na, zan yi saving number ka. Bayan nan ne kawai zan saka a group ɗina ba tare da wani ɓata lokaci ba. A taƙaice dai ga waɗanda suke son wannan tsarin su koye shi su iya shi, kai tsaye a mun magana ta WhatsApp. Insha Allah ranar Juma'a zan saka a group ɗina, ranar Juma'a za mu fara wannan koyarwa, cikakkiyar koyarwa yadda ku fuskanci duk wani abu ba tare da wani ɓata lokaci ba. So 'yan uwa, fatan kun ji daɗi da wannan alkhairi da na kawo muku. Ina fatan za ku mana subscribe sannan ku yi mana liking a wannan bidiyon. Mun gode.